Zaki, Zaki, mata o grito. Thank you.
الحكيم الأول الحاجي خليفة الأكبر تور شكياي الأمين تاردا أمين إنسا الحاجي عبد الغني بوسري غاباي غا سركي كوكو متي سركي زنغو أكوماتي باكي دايا ممرتبة الحاجي لو الغربي شيما إنا نبا تاردا مو تاردا سركي munga ya wa mutane ya so a so mabudan baki a kira sallah ya so mu sallah gaba daya I'm a cop.
Thank you.
Ambassador
tourism industry for Zungu and Lila City. I believe the Mona Nimundu, Mwema, Yan Shukura, the Lukian Zambu, the Luka Mutumenda, Muka Alunam, Kaka, the Azulim, Mabata, the Shangwa. I went to Muka Zungu, I went to Zungu last week. So, Mwema late, Amato, it's better late than never. Munzo will introduce Kamu and Tourism Industries Limited to Sheikh Dr. Yahya Al-Amin. I need a product in the Muki, the Shukuman, the Muki, so Mala Yemuna Adua, Kashini, Lafia Tamarind Drink, Lafia Tamarind Drink, Sabu Drink in the Yan Tourism Industries to introduce. Kuma an yi shi ne da Samiya, Samiya kuma ba a sigiri a shi da zuwa an yi mamun zo kawo wani gaban malam ya sha ya ga kalle yake. Abinda kuke so ne muna so malam ya yi muna addu'a ya sa albarka a kan wannan kuda. Kuma da sauran kuka muna fena mina wata muna run energy drink kuma muna da single drink. Karin ne da mai guda surutu. Apart from shining kayan drink da ruwan da muke bayarwa, muna da kuma Tourism Foundation da muke touch life. Muna empower mutane masu so su koyi. Masu so su koyi aiki, muna empower su. Kuma muna gredo go through vocational and technical skills. Aka kare kuma a basu establishment with financial support. So that at least we are to establish some of our ways and beliefs that we are living in Kaweza to get it out to Panama. I come out, I think that Tourism Industry is working through having a certain life in lending and our support in education, the Kuma healthcare, and our health students in Kuma Hospital. Wani a da wannan shugobe da kuri biya hospital bill din shi ya fulo na taimakawa. Kuma abin da kuma muke so mu yi cikin zango community mu ne, muna so mu samu matasa kowanne suke so su koyi aiki su zo za mu iya mu tsaye su a kuma ma su kayan product din nan su sayar ba wai sai sun zo da kuri ba. Mun identify location inda za mu iya mu je mu position su. Wannan kuma
الله عليك سلام الله يا غاية المنى ويا بركة التكريم المكرم فإن لكل أولياء كرامة وأنت بحمد الله أعلى وأكرم من لكل نملة أنت سيدهم أجل وأنت إمام الكل أنت المقدم رقيت مقاما قبل نشأة آدم وإذا كذاره كذلك مريم ألا تفر قومي فإني لمعه بسر حبيبي لا ولا أتكلم لما ليس معقولا لدى كل حارق فمن لم يجد ماء كفاه تيمم فمن شاء فليومي بما قد رويته ومن شاء فليكفر قبلت تتكلم فمن شاء فليومي بما قد رويته ومن شاء فليكفر قبلت تتكلم تبارك ربي إنني لك شاكر ألا لهم لهم إن ربي شاهد فلا تسربهم أو تدوم وتشتموا كفى نبتبارا أننا ترى ما سبونا في الأبل أبل الله ودين نحكم نسمي نسوم لا نطي ذكر دائما وقائدنا فرمان إياس علم عليه السلام الله في كل دفة كذلك أحباب قطروا وقدموا أيضاه يا رحمن خالق بارئ أتمنا على الإسلام فر مقدم وبارك لنا اللهم في كل كسبنا وكمل لنا العلمان والعلم نفهم بجاه رسول الله بجاه رسول الله تاه محمد حبيب الى العرش وهو مقدم عليه صلاه الله كل سلامه كسران واصحابه صدر عنه عليه مدى الازمان ما قال قائل شرد نوم اليك يا كيم مريم Allah ya ce wanga azumi na Ramadan yanda muka fara shi lafiya Allah ya sa ku kare lafiya wanda Allah ke dantawa a cikin barka Allah ya sa ku kare lafiya Dun jama'a waɗanda yake sun amsa wanda da yadda Allah ya sa ka kuka rayu. Dun bukatu da aka bari aka zo nan Allah ya gyara waɗannan bukatu. Waɗanda suka zama sababi wanda zama na ita Allah ya biya musu bukatotinsu. Dun lamarin da yake sun sa gaba lamarin cirikinsu Allah ya taimake su. Allah ya sa musu haske cikin lamarinsu. Da mu da su duka Allah ya kiyaye. Allah ya ce sarakunanmu, abdakiranmu, malumanmu, duk jama'a wanda yake mun so nan Allah ya koma da mu duka lafiya. Fatiha salatul fati. Thank you.
cinye da suna ranar.